Barka da zuwa tashar Official Ali Edoshi. Don wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe, liking, comment da kuma alamar ƙararrawa. Wata ƙira ko kwance sabon ƙira na kamfanin Tecno wato Spark 5, inda suka cire waya wanda zaka iya tura data ko kwance ka buɗe hotspot ka yi amfani da Bluetooth a matsayin wannan hotspot ɗin, yadda zaka yi sharing zuwa ɗan uwanka. Kamfanin Tecno ba su tsaya iya nan ba, su dai sun cire wannan sabon waya kuma sun sa mata tsari da abubuwa sababbi wanda ba kowane waya yake da shi ba a cikin wannan waya ta Tecno Spark 5. A wannan wuri kuma inda za ku ga wayan ne an ajiye ta da kuma kiranta kala-kala daban-daban a cikin tsayuwa mai kyau, ga ta da launi mai kyau da kala daban-daban. Ita Tecno dai waya ne wanda mutane suke jin daɗin ta, suke kuma sayan ta sosai a yankin arewacin Najeriya da kuma inda ma ba arewa ba, da ƙasashe daban-daban. A wannan ɓangaren kuma za ku ga wata waya mai sabon ƙira inda kamfanin Redmi suka sake ta yau, waya mai suna Redmi Note 9S Power to Win. Wannan kamfanin su ma sun yi fice a wurin ƙera wayoyi daban-daban na zamani masu salo iri-iri. Kada dai a bar ku a baya, idan ka ga waya ta yi maka, tana da features sosai masu kyau masu ƙayatarwa wanda zai sa ka ji daɗin wayan sosai, ka ɗau lokaci kana amfani da shi. Kada dai a manta a danna mana subscribe, liking da comment da kuma a danna alamar ƙararrawa. Mun gode.